Ta. Mi sunka? Ka rike maka ranka diyo. Stars. Mi sunanka? Ka stars ne. Shamsu. Eso sai. Shamsu. To kowane kuka sai ka ɗau kusan minti guda kana yi ne sai ka canza. Wani gari yake? Gwaraba wace shiya? Yan Aliya. Okay. An ce ka iya kuka kala-kala ko? To kana iya mana su? To. An ce ka iya kukan doki ko? To, bismillah hara mana mu ɗan ja. Yayi. To, sai na kaji an ka ce ka aya ko? Sai na karamin dan kwaikwayo. Sai na bunsuru an ka ce ka aya ko? Sai na kare an gaje ko ka aya. To sannan na maraƙi. To sai na rago an ka ce ka aya ko? To sai na jariri an ka ce kaya ko to shi za ka yi mana da ɗan yawa ƙwarai. To sai na talo-talo an ka ce ko? To sai na kukan ƙato ya sha waya shi za ka yi da ɗan yawa shi ma. Wayo. Ita yi. Wayo taimake ni. Wayo taimake ni. Yayi. To sai na rangila. Hey, kuma dariya da ni ba dariya ke yi ba na je ko. Rangila masa. To su ɗaya ka aya ko? To ya daidai mun gode. Kace min sunanka? Shamsu Gwaraba ko? Kace ɗan Aliyu ko? Ya daidai mun gode. Ka ɗan sake mana kukan ƙato ya sha waya ina. Wayo taimake ni. Wayo. Ya daidai mun gode. Mallan Shamsu.